girma sanata, Ubangiji Allah saka ma da alkhairi Barau Jibrin Maliya. Na ga kyauta, na gode, mai girma sanata. Mai girma sanata, Allah saka da alkhairi, Allah raba ka da iyayenka lafiya, Allah ya raba ka da al'ummar jihar Kano lafiya. Ka baiwa mai gidana Hon Yahuza Ado ‘yan kaba saƙo tun daga Abuja ya kawo man, alƙawari ya cika saƙo iya hannuna. Mai gidana Hon Yahuza Ado ‘yan kaba ya kawo. Mai girma sanata, na gode, wannan kyauta da kai man, Ubangiji kai ma Allah ya baka gidan aljanna. Yadda ka faranta man rai mai girma sanata, Allah ya faranta man rai da kujerar gwamnan jihar Kano a 2023. Malam mai tarbi, wannan wacce kyauta mai girma sanata yi maka Barau Jibrin? Wata kyauta ce Maliya yi man. Tun da nike duniya ba wanda ya taɓa yi man ƙatuwar gagarumar kyauta kamar wadda mai girma Maliya yi man. Malam mai tarbi, wannan kyautar mai yi maka? Lemun kwalba ya bani ka gan shi.